yabawa gwani in yasi makwarar zamani. Ya rabu ganar da ni sannan a gare ni kai lawani. Ta tsaro yabo gumbara masanni ashe yana. Ƙara sadar da ni gausu ka ƙara sadar da ni. Kai ruwan salatai a gurinsa majinginar halittu. Annabi sadauki mayaki a san saman jazabtu. Alihi sahabbai mata ƴaƴansa sun karantu. Har da su sharifan binta diya gurinsa manzo kairin nasu. Gurin zamani gausu ka ƙara sadar da ni. Ummul hakan nan na batul sannu mama. Wa gurin tagwaye akan ki ilahi yayi girma. Sai a farko da ƙarshe umma ke ne na sama. Ina nisa a sanki a nisa ko ba za na faɗi na yi warwas. Auliya usuma da sun ka tsare abin na sama. Maula ya shehu tijjani na gai da kai mai karama. Kaulayi in yasbar hama ka ƙurewa nema. Wurin dukan halittu da rijalai gasu nan gunka sun yi cancan. Ƙara sadar da ni gausu ka ƙara sadar da ni. Gaishe da kai murabbi maula ya da setan zuciya. Yaubi balaraba shehu kai ne balaraban zawiya. Ka ƙara ganar da ni baitocin baya dan na shirya. Ba gurin jamilu maulaya na sani kai ba ka cikas. Gurin zamani gausu ka ƙara sadar da ni. Sallama gare ka abin so kaulahi murabbi. Gaisuwan ban girma zan yi wa baya har da huddi. Kamar yadda kasam da fa'in ka duba a hasbi. Ko anan ka dace da fa'i halitta bin baya in gurin zamani gausu ka ƙara sadar da ni. Farin cikin na raye barhama har da ma matattu. Cikin dubin mutane barhama wanda sun fahimtu. Kai ne na sa a raina a faila baya zan karantu. Ka wuce karatu da rubutu barhama kai ka cike ko. Ƙara sadar da ni gausu ka ƙara sadar da ni. Kai yi min tallafi na kasida a baburin nasiru. Sirri na kafiya barhama ka bani dan na ƙaru. Idan na zana ko a ina ne baya duk su jeru. Cikin dubin halittu mai bin barhama ya wuce a ce as. Shehu sayyadi ne barhama sirrin karatu. Makaddam ne alkayawi wallahi ya karantu. Cikin ka ya wanzu ne a faira tun da ya jazabtu. Ya wuce a ce mai kai waye ya shige ne cikin ka in yes. Gurin zamani gausu ka ƙara sadar da ni. Mun fi so da an gamma a ce masoya gabaye. Tun da mun rike ka wallahi muke jin muraye. Ka cire mu in yes a matattu ka share hawaye. Sirrika kan raba wa halittu shehu shamsul ayyam ma in yes. Ƙara sadar da ni gausu ka ƙara sadar da ni. Wanda ke hasake zamanai gausu da martabar ka. Ko a ambatan manzan mu shi ne abin yabanka. Idan kana yaban sama aiki rahama ta sauka. Allah ne ya baka faira da so gurin saman zo hairin nasu. Gurin zamani gausu ka ƙara sadar da ni. Ita faira
gaba ka bar mame abin ya diba aikin shi ne yake yi tun da bai yi ma ba'a ba in yasa ka yo kushe kai kushe mu ba ma bari ba in ya hasada za ka yo kasan gausu dai shi yana na in ya tsara sadar da ni gausu ya ƙara sadar da ni zana kulla baitocin ai mini abuwa masoya in ya kuskuren da kuka jini ne da ni da zuciya in ya duk abin da ya yi daidai ko gausu ne masoya in ya sha yaban batula zara udiya gurin saman zo kairin nas ƙwarar zamani gausu ka ƙara sadar da ni in ya san isa ta shayi na jafar wanda baya gaba in ya yusuf na daba ala na ma'aiki shi ya ja ni baba in ya kainuwa da shan Allah ni ba zan yi masu aba in ya mat ilahi Allah kai min taraki dan sashe yi na in ya ƙwarar zamani gausu ka ƙara sadar da ni in ya hasbar kademun lawo hasbel waƙe hasbel kademun lawo hasbel waƙe subhanahu ya fardo mayo wada'o walaysa lil abdi suwawo mudawo biyadda sarto inna ne magalobo wala dabo wala habe lil mashubo nasere ya nasere ya nasero nasere ya nasero ya nasero bakar adawe inna kal kadero are yana inna kal murido wala yakono gairo ma turedo arel ubaida kayfatan harel murid wa kayfatan zalallahu mazayare litantake min al adowe ina wa wudu inna wa yu'adidina la tabgi min asarihi la yada وقد بغاوى أدمن الإدادة أبونا كان وامطر عليه مدار سوء وما لديه وتود نسول وجد غيره وتغسر ما دلعسر ميرا لمرجع ليلو مرجع والسندا inna bane amrada autu samada asa arana siran kare bai ya kafe kullal ilaye abdu azama babe matene ya matene ya mateno matene ya matene ya mateno me karta deso haiso ma akono I guess obey the handare and the epa Gam ya gawi an shay an walau hasif
به الأبرار